Barka da zuwa tashar Tabbara Hausa Channel. Turka-turka ta barke tsakanin Rayya kwana 90 da Azima gidan badamasi. Yayin da suka yi musayyan yawu har ya kai ga ƙanwar Azima ta shiga bayayarta. Ka dai shi don kujiyarta ta kasance. Aboke karamar ɗan iska ce, karamar matsoraciya ce ke da har za ki ba mu mutane nan na. Ke raba musu saboda su gaya mun magana. Ai ba ma su isa na zauna na karanta messages ɗinsu ba. Barantana har na zauna ina ba sa ansa. Su ke ma baki isa ba balantana su. Ke ma baki isa ba balantana su. Banza ballagaza. Yar gidan masu tutu. Ke har kina da bakin da ake ce ma wani yana sai da abinci, uwarki da take sai da abinci akan teburi, gwara ni zuwa ne na zuba ma'aikata suke min aiki suke siyarwa. Ke uwarki ba akan tebur take zuba abinci take siyarwa ba, take raba mutane, ko mu mun je mun ci abinci ta yi sabin din mu. Ina jin ke ce ma kika yi sabin din mu ne ko kanniki ne suka yi sabin din mu. A doyi bunnu. So kin ga baki isa ba, ke baki isa ba balantana maki turo wasu. Hawwa bari ki gaya miki. Ke karamar jahila ce kuma ke karamar iska ce. Kin gane ku? An har kin isa ki ɗauko ƙafa ki zo ki same ni a inda nake, ki buɗe baki ki gaya min magana, ko kuma in har in kin isa Hauwa ki bari mai ido biyu ne da ke. Wallahi sai na lalata miki rayuwa, sai na ɓata miki rayuwa. Ba dai ni kika shigo cikin harka na ba. Hauwa jinki da ake yi ma dan wa'inda suke jinkin da suke ji wallahi sai sun daina jinki. Hawwa kenan. Ki bari idan na dawo in na samu history ki da yawa zan zo in faifaya ki da kyau. Dan na gane har yanzu ke karamar yarinya ce, kin tsufa baki san kin tsufa ba. To ki bari in na samu history uwarki da ubanki zan dawo sai mu dora daga inda muka tsaya, kin ji? Banza ballagaza kawai. Kin yi kaɗan ne abu da ke wallahi. Kina so in ɗauka in sa a social media ko in biye musu ki suna, to ba ki ba inda kika tsaya nan kike. Shi yasa kuka yi bakin jini. Shi yasa kuka yi bakin jini har yanzu ku kuna zauna inda kuke, babu inda kuka ji, ba wanda ya san ku, ba wanda yake kiran ku, saboda bakin jini, bakin hali yayi muku yawa. Kun tsani ku ga wani naku ya ci gaba. Kun tsani ku ga wani naku ya ci gaba. Kin ce na dauko kafa na dawo na bar gidanmu na zo Kano. To da na bar gidanmu na zo Kano, Hauwa a gidana nake zaune. Gidana da na sa kuɗi na gida, a shi nake zaune, ba gidan haya nake zaune ba. Kin gane ko? Ba gidan haya nake zaune ba, a cikin gidana nake zaune. Ke da ke buɗe baki ke cewa ke yar film ce, ke me film din ya tsina na miki, me kika yi wa kanki da film din? Very useless girl. Ke kina ma sa kanki ke yar film ce? Background dai a cikin gidan ba da masu me yake saki, a background ake saki. Role din ya kai wani role ne da zaki buɗe baki kina gaya mutane ke kina film amma kina gidan iyayenki. Fuck you, fuck your fucking family. Useless nonsense girl. You are nothing behind the decimal point, wallahi. Baki isa na zauna ne magana akan ki ba. You are nothing. Rayya na kwana 90. Rayya na kwana 90 da ke nake. Matsiyaciya tsinaniya na alaliyar Allah. Rayya uban waye bai san abin da kike aikatawa ba, mazinaciya. Ki kina da bakin da zaki iya faɗin wani cewa shi karuwa ne? Ai in ma karuwanci ne Rayya akan ki ya kare. Ki kalli shigar da kike yi ta banza, ta wahalhalu. Wai kenan wai kina waka. Yar bura uba da goshi kamar jijjirin jaki. Nace ke hakin isa ki zagi an tuwo? Ke kin isa ki zagi abincin Rayya? To ƙarya kike dan uban wanda ma ya faɗi miki cewa mu an kore mu a bakin gamji muna sai da abinci. Ƙarya yake dan uban babansa wallahi. Wallahi ƙarya yake. Ke uwar kike ke ba abinci yake ba da kika ga abincin ya karbuwa sannan kika shiga harkan fina-finai. Ina kika je Rayya? Kwana 90 din ma da ba acting kika iya yi ba? Matsiyaciyar tsinaniya na adaliyar Allah, hakki akan siyasa zaki zage wani? Rayya? To ga FS1 nan ina sake miki. Ki jira 12 suna nan tafi da izinin Allah ta'ala. Matsiyaciya wahalalliya kawai. Kin gama bada jikinki a banza a wafi banza karuwa. Ki hakin isa ki ce ma wani karuwa, ai ke ce babban karuwa, ke ce babban na alaliyar Allah wanda Allah ya tsine mata. Nan ba ki kanwa ki tai gaba ɗaya dan rabin nonuwan ta kaf a waje.
ke uwar kike ke ba abinci yake ba da kika ga abincin ya karbuwa sannan kika shiga harkan fina-finai matsiyaciya wahalalliya kawai. Ke ba za ki ga ma zubin da halittar da Allah ya miki ba ma ba za ki kuka je ki kulla kanki a ɗaki ba. Ke ga goshi masha Allah tabarakallah amma kina da bakin yin magana kina bakin yin magana ɗan tuwo. Wa ya san da ke a garin Kaduna wa ya san da ke yan bura uba da goshi kamar jijjirin jaki. Na ce ke hakin isa ki zaki ɗan tuwo. Matsiyaciya tsinanniya na alaliyar Allah. A ce makanwata wushiryan nan yayi yawa. A daina fito da shi haka dan dinga suturta kaɗan kaɗan. Ce bata ga yadda ni ma nake ba a fito da shi da yawa dan kaɗan ba da yawa ba. Ce ina mata happy birthday Allah ya raya ta kawo miji na gari. Amin ya Allah. Za ta ji zan gaya mata to ni ma dai ran da aka turo min dai na kalla in baka posta ba sai a ja musu to ai shi kenan shi ne postin zan gaya mata ya Kaduna ya su mama a gaishe da kowa ina gaishe. Tana maganan breast ba wayana ta sa breast na ta a social media in ya zube ne ta magana wayana ta who stop you from posting your breast? Have you not get breast ne? Habi ya lallace su sun lalace so shi ta kama kanta sun wuri ta kama kanta haba mama biki san da you just know my sister, you're chatting with my sister, you're addressing my sister, she should tell me to stop posting this, stop posting. Are you okay? Your papa they buy me data. Habi your mama they buy me data. You buy me phone. Excuse me, wake up. Stop dreaming. Stop fucking dreaming. Okay? I'm not your mate. Bana saka ina cikin kayan kuna industry or whatsoever. I don't care. Come in, you just put it in a ciki. If not see. Wahala day. Wahala utipoju. Ni rigima ma tana kwance ta totanki barin tana kun jawo wani kun saka ni a cito if you know what is good for you. Kin isaki wata yar iska ce. Oh sorry ke ba yar iska wace ke kamlalliya ce. Ina jiran sisters ɗinki su ce za su turo min wani nonsense message. I never thought you are this unserious. I never thought you are this immature. Gashi dai kina da shekaru. Kin haife mu daga ni har sai sana'a amma kuma kwakwalwanki ya haka ya abin ke zo da haka. Let me tell you this. Ban san ki ba. I don't even know your sisters. I don't even know where you are staying. I don't know you. I'm not into Hausa channels. Even the Rayya channel, for even my sister program, I don't used to watch it. I don't know you. Ba zan miki kazafi ba like your sister did. Suna alfaharin ku kuna da kamun kai so things. Who cares? In kina da kamun kai ba ke za ki faɗi ba mutane za su faɗi. Stop sharing her numbers if you can't fight for yourself. Just kindly keep your mouth shut. You got the fucking what I'm saying, right? So dai kun ji dai ku biyo mu domin samun ci gaban wannan labarin daki-daki. Ku danna mana subscribe a wannan tasha namu mai suna Tambarin Hausa, ku yi liking, ku yi sharing da 'yan uwa da abokan arziki, kuma za ku iya mana commenting don faɗa mana wani irin labarai kuke so a ranga kawo muku. Mun gode.